mu da ni ake, wata rana zan zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Me fari zani sa Allah wanda shi ya yi raina, ya bani dama zan tsara kalamaina. So nake ku saurara yan uwa da dangina, ni dare ina gaishe ku dukkan masoyana. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Yau salati ga manzo da masoyina, dan Amina kenan wanda zai yi cetona. Sai na sa sahabbansa don ku sanya mun rana, sai na sanya da har nisan nan da masoyana. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Hankuri za na ba ku kun ji ku masoyana, wanda za ya zage ni ko ya yi zance na. So nake ku ɗau haƙuri domin ku ana cewa mai haƙuri ke da riba in ji su iyayena. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Wani abu ne ya ruɗa ni kun ji fadan gina, wata rana ina zaune cikin iyalina, sai ga waya tana ringin bisa hannuna, sai na ɗauka domin in ji waye ki nema na. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Lokacin da na ɗauka sai na ji ana cewa kai dare ka gudu ka bar gari ake cewa. To fahimtar da ni domin in samu zaunawa, dan al'umma suna cewa kai ne abokina. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Mai kake so na ce ma wanda za ka shaidawa, dukkanin masoyana na san su da ganewa. Lokacin da su haƙuri don ku ana cewa mai haƙuri ki da riba in ji su iyayena. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. In ta ɗaukaka hakan take in za ka danduba, dan akwai fa manya na wanda za ka danduba. To bare ni karamin su wanda ni ban zo ba, ni dare ina alfahari da ku masoyana. Yau da kai ake, wata rana kwa ka zamo gawa. Dan uwa ka san alkhairi fa baya yankewa. Gaisuwa ta ban girma a gare ka fa ogana, ko na ce jarumi na sannan ka masoyina. Abubuwa